Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na muryar Katsinawa. Shiri ne wanda yake leƙawa lungu da saƙo yana tattaro muku labaran ku, nasarorin ku, abin al'ajabi kai har ma da siyasa. Yau ma muna tare da babban bako, tare da ni Aisha Umar Bako. Barka da shigowa cikin shirin. Ranki da ɗaya barka, ina amsan nan gayyata da kuma fatan alkhairi. To sani ya hanya. Alhamdulillah. Za mu so ka faɗa wa masu kallo sunanka. To, sunan ba koyayye bane ba in an faɗi shi. Sunana Saifullahi Siraju Tsauri, amma an fi sani na da ɗan Lamido. Masha Allah. Masu kallon mu za su so su ci takaitaccen tarihin ka. To, alhamdulillah. Takaitaccen tarihi na da farko an haife ni a garin Tsauri ta karamar hukumar Kurfi da ke cikin ƙwaryar lardin jihar Katsina a shekara ta 1993, 1993, a 27 ga watan 11 irin wannan wata da muke ciki. Sannan a takaice bahaushe ne ni gaba da baya, ko in ce Hausa Fulani, tunda babu cikakken ful bahaushe, sai dai a ce Hausa Fulani, kabila mai albarka. A addinance musulmi ne, a kabilanci ko kuma a yanki irin na gadon gida bagobiri ne ni uban gidan Katsinawa. Wannan shi ne takaitaccen tarihi. Me ya ra'ayinka ka fara harkar MC? To, zamani. Bayan zamani sai kuma ƙoƙarin tabbatar da ingancin matasa da kuma fito da daraja ta kaina da kaina, sannan tare da ba ƙananan matasa masu tasowa ƙwarin gwiwar cewa kowa ma zai iya zama. Ka ce sabida matasa? Ta yaya harkar MC zai taimaki matasa? Alhamdulillah. Na farko kasanto Katsina jiha ce ta ilimi, wayayyu, 'yan boko. Hakan sai na ga cewa harka ta MC harka ce ta kai da kwakwalwa da nazari da tunani. Su kuma matasan Katsina alhamdulillah rabbil alamin, idan ba mu zo na ɗaya ba a arewacin Najeriya ba ma a Najeriya ba, a duk duniya ba inda ba Katsina iya gwara kanshi da kowa. So sai naga cewa akwai sana'o'i da suke tafiya tare da zamani wanda ba sai ka je ka duka ka yi noma ba, aiki ne na talent. So daga matasan mu suna da talent, idan suka haɗa wannan talent din da abin da suke da su, to yana mai tabbatar maki zai samu musu da kuɗin shiga, kai ya ma wuce kuɗin shiga, zai samu musu da duk wani abu da rayuwa ke bukata, kama daga gida, aure, mota. A'a, ga kamar Sa'idu Bahaushe da Gabura nan, yana ji na yana gani na, duk abin da ya bashi ɗaukaka bai wuce MC ba. Wannan shi ne babban dalili na ni ma na faɗa cikin wannan sabbin. Harkar MC kamar tana ɗan kawo abubuwa da yawa. Sosai. Tunda ka shiga ce ba abin da MC bai ba shi ba. Sosai, sosai. Shekaran ka nawa da fara harkar nan ta MC? To, a ɓoye dai zan iya ɗaukar shekara kamar 3. A bayyane yanzu nake cikin ta shekara guda daidai. An daɗe ana harkar ba dai a bayyana ta ba sai yanzu. Gaskiya. To kana da ubangida a harkar, ka san wani zai ga yana da ubangida zai janyo shi cikin harka ya ce ka zo ka fara kaza ko irin shawarwari haka? Ina da ubangida. Ubangida na shine Kabiru Sa'idu Bahaushe dan Dabu. Ko in ce MC, kada ya rage mishi daraja. Ake shi ne ya janyo ka cikin harkar. Shi ya janyo ka zo ka fara. To gaskiya ba zan ce shi janyo ni ba kai tsaye. A'a, bibiyan shi da nake yi da kuma kasanto mun yi karatu makaranta ɗaya, sai nake ganin irin yadda yake ta bada ƙoƙari. So da hankali ina da interest ɗin abin, sai na ɗan fara jarabawa. Da ƙarshe sai na zo kusa da shi, sai ya ringa maimakon ya yakitar da ni ko ya tsane ni ko kuma ya ga cewa zai yi kishiyanta da ni ko wani abu ko ya ce mana baka iya ba, sai ya ringa bani shawarwari. Ko da yaushe zan kira shi zai ɗauka, za mu haɗu, za mu gaisa, zai ce min in kai kaza kai kaza kai kaza, sannan Allah zai ɗaukaka ka. A takaice shi ne kamar madubanka a harkar MC. Gaskiya shi ne madubi na, ba shi kadai zan ce shi ne madubi na ba, idan madubi ne. Amma dai irin wanda zai zama ubangidanka ya dafa maka har ka kai matsayin da ka kai. Gaskiya ne. Wani kalubale ka fuskanta kafin ka kai matsayin nan na MC? Ka san kowane abu yana tafiya da kalubale. To, kalubale da yawa, amma a takaice babban kalubalen da na fara fuskanta shine ba a san ni ba.
ɗaya kenan. Na biyu, na yi yaro da yawa. Idan na zo ga wuri ko kuma na nemi abin wani program haka sai a yi underrating dina. To harka akwai babba ko yaro, ai tunani na MC ba dole sai babba ko yaro, in mutum yana da confidence akan abu kuma irin ya iya haka, ai lafiya lo zai iya zuwa Ai ga wanda baka sani ba, ke ce sai kika je asibiti da farko sai kika ga dan wada ko kuma dan yaro dan shekara 13 zuwa 14 sai kika gan shi a hito da allura, sai aka ce shine likitan da zai miki allura. Ya za ki samu kanki? Ai wannan daban, shi kuma wannan maganar MC ce, kuma in ka riga ka iya ko ina za ka iya shiga, ba za a dubi shekarunka ba ko ƙanƙantarka. Gaskiya a lokacin tun da ai ba sani na akai ba, ba kuma a taba ganin nayi ko a wani platform ba, a ga ko wata program nawa ko wurin biki ko wurin Shi yasa ba su baka dama a lokacin ba. amma zuwa yanzu a yanzu sai mu ce alhamdulillah an samu nasarori da yake sosai. Wasu kalan nasarori ka samu? Daga cikin nasarai akwai zuwa Voice of Katsina. Gaskiya kam sai ya rago. Akwai wannan na ɗaya daga cikin nasarorin. Sannan akwai haɗuwa da manyan jami'an gwamnati, sunana ya kai inda dubban tsammani. Akwai tarurrukan da idan ma aka ce ni zan MC wurin sai mamaki ya rika kama ni, sai ce ni taro ne irin da sai MC Bahaushe, amma sai a ce ni sai in ta mamaki na gaisa da manyan mutane, sarakai, 'yan siyasa, masu rike da madafun iko sosai ta sanadiyar MC. Ta sanadiyar MC. Yanzu daidai inda kake so ka kai. A gaskiya alhamdulillah an bi hanya gaskiya. To masha Allah, jama'a da yawa sun san ka irin waƙoƙin nan na zube. Portrait ba? Na'am. To ya aka yi ga MC kuma ga waƙoƙin zube? Sai da dan juma ne da dan jummai. Sabga ce kamar da ga farko ta talent. To ta ya kai ka shiga harkar? To farko dai daga secondary school ina da karambani, ina da ƙoƙarin tunani da ƙulla zare. Sannan abu na biyu, bayan da na taso can kawai haka nake randomly, to babban abin da ya ja na shiga poetry, na zama poet ko kuma na zama word spoken artist mai zancen baka, shine Hausa na karanta a jami'a da NCE dina. So wannan sai yake ganin sai na rika zama duk inda na zanna sai a rika cewa Hausa ya karanta. Ai ba ma ta ba doki Hausa da muhimmanci ba. Sai ka cewa a'a, wanda Allah ya bamu baiwar sanin adabi ai ya bashi kasu. Kuma abin da mutane ma ba su fahimta ba, wani lokacin Hausan ya fi kowane course wahalan yi. Sosai. To ba kowa ya fahimci haka ba. So waɗannan abubuwan suna daga cikin dalilai da suka fara sabbaba shiga ta na fara zama poet. Tun ina yi ni kaɗai a gida ko a zanne ko in kalla in yi, to har sai na rikar ganin ga dama aika saƙo wanda ba don kuɗi nake yi ba gaskiya ko don a bani wani abu, a'a ina yi ne don muryata ta isa inda bata isa ba, in isar da saƙon marar ƙarfi wanda ba zai iya fitowa a ji shi ba. Kamar matsalar tsaro, mafi akasarin in kana bibiyar irin waɗannan waƙoƙin nan za ka samu sun fi ta'allaka ne akan matsalar barace-barace, rashin tsaro, rashin galihu, yawa abin da ke damun al'umma. So a cikin waƙoƙin da kai ka ce ka isar da saƙo inda ya kamata. To a cikin waƙoƙin naka akwai saƙon da ka isa wanda ya isa inda kake so ya je? Sosai. Akwai waƙa ta ɗaya da na yi a gasar MPS mai suna haƙƙin kowa. A cikin haƙƙin kowa ina nufin da gwamnati da 'yan kasuwa da manoma da masu hannu da shuni da talakawa, kowa na da rawar da zai taka wurin samar da ingantaccen tsaro musamman a arewacin Najeriya, musamman a jihar Katsina. Sosai. So kuma wannan waƙa na ɗaya daga cikin waƙar da ta sa ina tafiya kan mashin ma sai mutum ya ce mani ba ƙauye, saboda na yi addressing kaina da ba ƙauye a waƙan? A stage a waƙan. So sai haka waƙan kenan. Ai cikin kaman gasa ne da muka shiga ta wannan MPS Media Challenge, Poetry Challenge. So wannan na ɗaya daga cikin manyan saƙon da suka fara isa ma duniya. Tun farkon ma da nake poetry ban taɓa samun dama irin wanda na samu yanzu ba. Yanzu kenan waƙoƙin suna kasuwa sosai kuma saƙo na zuwa. Alhamdulillah. Da MC da waƙoƙin wanne ka fara yi? MC na fara yi. Kuma waƙan aika ce tun kana secondary. Shi wannan aikin gaba wani abu ne na ƙashin kaina, amma dai wanda zai fita public ya zama public ga jama'a kowa ya sani MC din ne. To cikin waƙoƙin da kai ka ce ka isar da saƙo,
maybe masu kallo za su san waƙoƙin wani bai taɓa ji ba, ko za ka ɗan iya rera mana wanda ta ɗan yi fice a cikinsu? To, waƙan bakan da kamar yadda na ce haƙƙin kowa. Akwai duet ma'ana yini da kai da muka yi tare da Comrade Aliyu Salisu Funtuwa wanda na bata suna haƙƙin kowa, kuma saboda irin waɗannan abubuwan wata sa'a nakan ƙulla waƙa ne ba tare da ko in yi documentin ɗinta da kaina ba, amma wannan sai na ajiye ta cikin ƙwaƙwalwa. Abinda nake cewa a waƙa shine muka ce haƙƙin kowa, sai na fara cewa na fara da sunan Allah na farko ba da farawa ba, lillahi wahidil qahharu, saƙo ne daga dankama har dutsen ma, da ni da kai da mai sauraro na. A waƙar daga dankama zuwa dutsen ma aka yi ta banda yan cike. Ina ce maka daga dankama zuwa dutsen ma ina nufin tun daga farkon Katsina zuwa ƙarshen ta. Kuri kusan kudancin Katsina kin ga an shiga karatuwa. So abinda na kulla a cikin waƙan na faɗi cewa an kama malamin addini, an kama malamin zamani, shaye-shaye kowa muni kenan, da yara da matasa da matan aure da dattawa da malaman addini da malaman boko. Gaba ɗaya dai waƙar ta taɓa kowa da kowa, kuma saƙo ne akan abubuwan da yake addaba al'umma ina fahimta. Gaskiya ne. Ita ce waƙar da ka fara yi wadda ta yi suna aka san ka da ita sosai? Gaskiya ita zance ita na fara yi, don kusan akwai su da yawa amma dai ita tafi tafiya viral. Gaskiya don ta ban credit da yawa kanta kan wannan duet din da muka yi. An kira ni daga neighboring state, wasu daga nan cikin gida, wani zai haɗu da kai ya ce kai ne wane, na ga sakonka na NPS, kuna ƙoƙari a ci gaba dai. Da gaskiya akwai kwamishinan matasa da wasanni na yanzu, honorable Dr. Siraj Yazid Abukur, yana daga cikin abin da ya ban ƙwarin gwiwa wannan haƙƙin kowa na. So wannan kenan gaskiya da wani sana'a ka fara yi kafin ka kawo wannan matsayi? Wai Allah tun jini. To sai da in datsa in ce sana'o'i. Dan sana'o'i an yi da yawa kenan. Sosai. Idan wasu ban iya tunawa. Abinda zan iya fara cewa manomi ne ni. Saboda mazaunin ƙauye ne ni. Amma kafin noma na yi dako. Sana'a in je kasuwa ka sayi hatsi ko gyaɗa ko wake ko wasu kaya in ɗauko ma akai in kawo maka. Sannan na yi ƙananun sana'o'i wanda ba ma na maza ba ne, abin mamaki. Zan iya zuwa in sau gyaɗa a kasuwa in kai ta a gyara min ita inji ta zama tunkuza, in je in yi kuli-kuli da kaina in kuma ɗauki abuna ina saidawa. Na yi sana'a irin ta soyi gyaɗa haka da waye da amaro in soya in sai da aya in yi waye. An sha gwagwarmaya da na ya ba tun daga nan Katsina har jihar Edo State. To gaskiya da yawa kawai zan ce. Sana'o'in naka an yi da yawa kenan. Wace irin karfi daɗewa a cikin ta kana yi? Noma. Noma? Tunda shi yanzu ina yi. Shin kana da wani aiki da kake bayan MC? Ayyuka. Akwai su kenan bayan MC. Banda sana'a? Banda sana'a ai za a iya samun ko wani irin aiki haka. Malamin makaranta ne. Makaranta, boko, kuma malamin islamiyya ne. Duka dai. Abubuwan naku da yawa kenan. Sosai gaskiya. Masha Allah. Ana yawan ganin ka a wajen taron siyasa. Sosai. Kana MC, ka fi son bangaren taron siyasa na shi sa ka fi zuwa can? A'a, ba wai na fi so bane. Allah ya fi datar da ni daidai da taron siyasa saboda connection dina da 'yan siyasan yana da yawa, yana kuma da ƙarfi. Shi yasa na fi yin taron siyasa, kuma shi aka fi gani saboda nan media houses ke zuwa. Mafi akasarin taron biki ko wani taro na daban ba a fiye ganin 'yan jarida a wurin sosai ba. To amma a taron siyasa za a samu media houses da yawa, saboda haka za a yi sauƙin ganin ka a wurin. A wurin taron siyasa shi yasa ka dan fi ba shi ƙarfi, amma irin bangaren biki haka ko wani dai event idan za a haɗa lafiya lau aka kira ka za ka iya zuwa. Sosai. Ai na yi tunanin na siyasa ne kaɗai. In ma kina da wanda za a yi na bikin to in fara bada miki. Kana da wani gyara wanda kake gani ya kamata a ce an gyara a bangaren harkar MC? To gyaran akwai shi
mu a jihar Katsina da yawan mutane abin da suka ɗauki MC kawai in one way or the other an ɗauka cewa MCs kamar mabarata ne don ba a san muhimmancin su ba. Yawa mutane ba san meye ma MC din ba tukun. A ɓangaren duk wanda aka yana MC sai a tunanin ai kawai ɗan sharholiya ne, ba a san ba haka ba ne. Kuma akwai taron ma da bai taɓa yiwa sai da MC. Gaskiya a zamanance duk taron da ake so a shirya a tsara ya kuma tafi daidai to gaskiya a neman mashi MC ma, saboda shi MC shine master of the ceremony. Duk handling na gyara na kurakurai na daidaita taro ya tafi daidai ba tare da an yi kwan gaba kwan baya ba tare da an cakuɗa ajandas ba, an yi abu cikin tsari, wani bai yi shigar gizagizai ba. To MC ke sai ta wannan. Ka ce yanzu MC suna fuskantar irin wannan kalubalen na ba a ba su muhimmanci a cikin al'umma. Gaskiya ba a fiya ba. Waɗanda suke ba su muhimmancin to za ka samu separate mutane ne wanda dama sun san su. Wata kake ganin za a magance wannan matsala? Abin da hanyar da za a magance wannan matsalan ko kuma dalilai da za a iya bi, ina ganin shine mutane su fahimci ayyukan MC din matuƙa. Su gane cewa suna da amfani cikin al'umma, wasu mutane ne muhimmai wanda da abin da aka sani sai 'yan jarida waɗanda suka taho da irin informations IOs information officers su ne ke iya isar da wannan tsara. To sai ga zamani ya zo da wani sabon lissafi, su mutane su haɗa hannu da MCs domin tafiya daidai da zamani. Mu ma mutane ne kamar kowa. Gaskiya kuma masu muhimmanci sosai. Ta yaya kake shiryawa kafin ka hau kan dandali? Kafin ka fara MC din in za ka je wurin taro? Idan ka kira ni ka bani aikinka, duk da zan fara an san aikin, zan ce ka gaya min kan me za ka yi abu. Idan ka gaya min muhimmin dalilin shirya taron, zan tafi zan yi bincike sosai kan tarurrukan. Menene makasudin taron, suwa za su zo wurin taron, zan bata dare ina bincike har a website zan shiga inga an taɓa yin irin wannan taron, ya aka yi handling din shi, ya wadanda ya tsabtace maka tsari mai kyau. Shirinka na jawo hankalin jama'a akan shagali. Shagali? Yi wa da aka ji MC an san akwai shagali. Ina kira ga al'ummar Katsina da su bada bori kai ya hau. A duk sadda aka samu wata dama da za a iya nuna murna, to a tara jama'a. Daidai kawai dan shagali ne sai da kana MC. Ba haka bane, ai ita murna in kika ji an ce murna to wani abu ne da ake so a so samu rai, wani wuri da ke mashi kaikai dan ya goge wasu damummuka. So daga shagali kuma kan ba mutane dama su dan manci da wata damuwa, musamman yanayin da muke ciki. Sosai. Kana ganin MC aiki ne ko kuma ƙwarewa ce da aka haifi mutum da ita, ko kuma kawai aiki ne in ka sa kanka za ka yi? Kamar yadda wasu ke da da'awar cewa harshe tashi ake da shi, wasu kuma ke da da'awar cewa koyon shi ake. Akwai baiwa a cikin harkar MC, to amma fa gaskiya sai an tashi an yi aiki tukuru, sai an koya, sai an yi nazari. Kamar ni yanzu idan na taso na ce zan yi ba zan iya ba, saboda ba a haife. Me zai hana, zaki iya, koya ake. In ka koya sosai. Akwai inda ake koyawa ne irin inda aka ware saboda a koya ma MC, ko kawai zaka nemi uban gida ne? No, akwai professional abu ne. Mu ne nan arewa ba mu ba irin wannan abubuwan dama ba, amma informations da ke da kwai duk mafi yawancin irin ayyukan 'yan jarida za ki ga gogaggu ne. To haka shi ma MC yana buƙatar research, yana buƙatar bibiyan ya ake kaza, wani tsari zan bi in handling mutane, ya zan in orienting kaina, sannan ya kai gaba ɗaya ma ana ma karatun shi. Wani irin taro ne ka taɓa gabatarwa wanda ya burge ka sosai cikin tarurrukan da kake zo? Gaskiya suna da yawa, amma dai ai dole za a samu ɗaya. Akwai zuga da na ja ko in ce tawagar haɗaka ƙungiyoyi ta jam'iyyar APC karkashin jagorancin coalition of Katsina political parties under APC, wanda SA na gwamna akan harkokin siyasa
honorable ya Umar Bajo da Yusuf Ali Musawa Gogara Foundation Chairman suka jagoranta 34 local government. To wannan abun har gobe da shi nake alfahari dan in ma na tashi bayyana kaina zan ce ni amma me yasa ya fi zama a irin wanda ya fi kowanne a wurin ka? Saboda daga ofishin gwamnati. Sai da yanzu inda ake namu ne namu ba zai zama ai ko ke yanzu a da a ce da gwamnati ke interview ai zaki alfahari a cikin tattauna da gwamnati. Me za ka faɗa ma matasa masu sha'awar shiga wannan fage? Su shigo. Su shigo kawai? Su tsarkake zuciyarsu. Kawai su shigo. Ta yaya za a yi su shigo kawai sai su shigo? Su shigo su nemi sani su nemi ilimi su tashi tukur su yi karatu. Harka ce da ke buƙatar ilimi na addini da na zamani. Duka tana Maganar gaskiya tana kuma buƙatar ƙwarewa wurin sanin Dole akwai yarurruka. taron da za a je na addini. Yawwa gaskiya ai duk taron ma da zaka je ai dole dai in ma ba cikin musulmi bane zaka samu kristoci ne to at least ka samu inside knowledge na Christianity din. Duka dai ka. Yawwa in ma na musulunci ne za a samu malamai kuma kai kanka ka yi ilimin na addini sosai don zai haska maka sannan kai na boko mai zurfi gaskiya. Bayan shekaru 5 na'am ina kake hangen kanka a wannan fanni? gaskiya ina hangen kaina nan gaba kaɗan sai na miki kyautar mota. Ka ce abin babba ne in shirya an san mota insha kawai. Allah insha Allah. Wani shawara kake da shi da zaka ba matasa? Mataso Su taso? mataso A ya za a yi da ba su kawai sai a ci matasa. shawarar da nake ba matashi musamman ɗan Katsina ya cire ragganci cikin ran shi. Wannan shawara ba ta 'yan Katsina ba ce ta kowa da kowa duk aka ce matasa. Gaskiya ne matasa su cire ragganci su cire tsoro su ɗauka Allah ke yi. Idan ka kashe kanka ta tunanin wanda zai man karkare na karamar sana'a da sannu sai ta zama babba. Sosai. So mu yi haƙuri ɗabi'a ta shaye-shaye mu watsar da ita shiga miyagun ƙungiyoyi za su kai mu ga halaka wanda da rayuwar mu ƙwarciyar mu amma mu tsufa ƙila gidan yari. Matashi shine ƙashin bayan kowace irin al'umma za mu iya ansar gwamnati tunda gwamnan ma ai matashi ne. SASA ɗin mu duk matasa ne kwamishinonin mu matasa ne to za mu iya yi mu ma. Fatan dai matasa kun ji shawarar da ya ba ku ya zama izina a gare ku. MC ne kuma ya yi sana'o'i kala da kala, ya yi dako, ya yi acaɓa dai abubuwa da dama ya yi. Amu so kai ban kwana da mu masu sauki. To alhamdulillah da farko ina mai gode ma Allah na farko ba da fara ba na ƙarshe ba da ƙarewa ba. Shi za a yi mana waƙan kenan. Wanda ana yana da na amma voice of Katsina. Zan iya voice of Katsina. Ya so yi mana kafin kai ban kwana da mu. To da wani harshe? Harshen da aka fi saurara wanda duk wanda ya ji ya san voice of Hausa kenan? Hausa. Voice of Katsina. Muryar Katsinawa. Ku ƙwarƙwala kunnuwa ku saurara. Zance zai fita tamkar fitar alkoki. Zani shirya. Zani ranga da buɗa ya da bani hancin buɗa. Voice of Katsina. Muryar Katsinawa inda ake jin koke-koken al'umma. Gidan nishaɗi dandalin adalci. Ya kamata sunana ya fito. Me gabatarwa ma ya kamata a ce sunanta ya fito da kuma da bare da wurin. Bakori da yan Sardauna. Zance nake na muryar Katsina. Voice of Katsina faɗin kowa. Tare da sunan Allah makagin sammai wanda ya dare ya rana. A cikinta ake isar da saƙon talaka. Nishaɗi da gwamnati na a ciki. Talakar rubo, matso ka kai kukanka. Ma'aikata tsarkaka kyawawa tsaftata. Bakori da 'yan Sardauna na a cikinsu. Necklace, tumoli da dibala. Ma'aikata masu hazaƙa. Dama na dama ta isa. Akwai taron da zamu na Voice of Katsina Kumfaya insha Allah 1 January to muna so a isar ma mutane sau domin su san babban damsin nan shi ma zai halatta. To babu matsala insha Allah wannan ai abun alfahari na ne a ce ku ne gidan jarida na farko da kuka fara haska ni da sunan gayyata ko fira nan na fara zama. Kuma dama kusan in ce kyamara ko ce ta fara ɗaukar hoto na a sanda na fara MC. To alhamdulillah ai ko me ake cewa Bahaushe na cewa ranar biyan bukata kai ba bakin komai ta in ji to ba sai ta ci abinta. So
abinda duk kuke so sai ku kawo sai yi. Shi ke da muna godiya sosai sosai. Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na muryar Katsinawa tare da babban bakonmu MC. Muna fatan next time idan muka gayyace ka za ka ba mu haɗin. Da gudu ko ba ta. Mun gode sosai, Allah ya huta gajiya. Amin ya Allah.